ko ni saboda malanta da ya taimake ni in zo in karatu, amma na yadda ni dan talaka ne, don haka na je har talla na yi a kaina. Ba irin abin da ban yi ba wanda na san Allah ya halatta min don in samu kaiwa zuwa ga haka. Na haka ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai taimake ku. Na fatan kun gane wannan. To bari ka ji, in ta yi daga na ƙurya shaka shi, bari mu faɗa maka wannan sirri na ne na cikin gidanmu. Kwanaki wasu ƙanne na guda 4 suka taso mahaifina a gaba suka zo, suka ce su suna ganin a matsayin ni dan uwansu na yi kuɗi, ya kamata yanzu a ce suna barkewa, suna watayawa, suna boris da wasu motoci haka. Sai na ce musu a ni ba mai kuɗi ba ne. Sai na ce ai ga wanda ya haife ni nan shi ya haife ku. Suka ce kwarai. Na ce tarbiyya ta yayi. Na ce wannan tarbiyyar da ya mini a matsayin ni ɗan shi na fari, manufarta shine lokacin da ya gaza na taso ni kuma in yi tarbiyyar ku. Jama'a wannan ta kama ne nake faɗi, sirri na ne na cikin gidanmu nake faɗi, don kowa ya shiga taitayin shi. Ba wanda zai taimake ka, kai zaka taimaki kanka a hannun Allah. Ya yi tarbiyyata ne ni kuma in yi tarbiyyar ku. Haka daidai lokacin da kuka taso shi kuma ya fara gazawa, sai na tara ku da ike ba uwa ɗaya muka fito ba, na ce iyayenku su bani goyon baya in samu cikakken iko a kanku, in sa ku yi karatu ku shiga harkoki. Sai aka ce a'a, kada a matsa muku, arziki na Allah ne, ba sai an yi karatu ake arziki ba. To ni kuma a wurina karatu shine ginshikin ba ma arziki ba, har aljanna a wurina ni karatu shine ginshiki. Don haka cewar kar a matsa muku, to kun ga yanzu idan na ce zan tirsasa ku karatu, to zan samu matsala da ku, zan samu da iyayenku mata, zan samu da ubana. Na haka sai na ja gefe guda, sai na sa muku ido. Yanzu kuna ce na yi kuɗi, na yadda na yi kuɗi, amma su kuɗin na yi su ne ta sababin karatu da ikon Allah. Ku kuma kun ƙi yin karatun, amma kuma kuna son ku ci kuɗin karatu. To me kuke tunanin na mutu za su ƙare kenan? Amma ba ku ganin da kun yi karatu, ku kuna samu ni ina samu da yafi? To aje wannan, akwai wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, tun uwar tamu tana da rai, sai kuka, sai na ji ana zagi na a gari, wai na ƙi ɗaukan shi in kai shi wurin